ga FM Zamfarawa. Sauti daga Studio Villa. Ga FM Zamfarawa ka kunna don ka sha labari. FM ce ta kowa, ga FM nan ta kowa. Tura da FM sau 103.5. Hayya! Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari garau. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Ya mai iko da kai na fara ka game duniya. Allah kai ne abun roƙo ka daɗa mana lafiya. Ka ƙara daɗin tsaro a ƙasar mu har da fanahiya. Ba abun da ya gagare ka ilahu kai mana kariya. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Allah kai za a roƙa ka duba ka yaye damuwa. Alfarmar shugaban da silarsa a tsarkake rayuwa. La haula muna cikin wani hali cike da damuwa. Dan faɗi matu ilahu a duba a yaye damuwa. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Assalamu alaikum Zamfarawa al'umma daya. FM dai ta mu ce ta kuce al'umma bai daya. Ita dai ita shadaban ta idan kun zauna a duniya. Shirye-shiryen ta yana gamsarwa fura da bidan daya. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Gafura da FM radio mai hanyar gaskiya. Karka yarda a barka saurara labarin duniya. Sun kware da shirye-shirye mai kyau ga tsarin gaskiya. 103.5 kamo kai dan uwa. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Ga shirye-shirye sun tsara mai tallafa rayuwa. Kaya muka kwana ne da gari ya waye dan uwa. Sai da naka karatun da duniyar kimiyya dan uwa. Ga sai da bayani da juma'a babbar rana kuma. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Ga sai da bayani kan turi people baki daya. Ga tambaya mabuɗin ilimi sai mai bibiya. Ga people an ɗaɗa kai masoya karɓi wariya. Radio gini ne za mu saurara baki daya. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Ga shirin sana'o'in jiya da yau ku yan uwa. Bayanin maganin tambaya zai karo a rayuwa. A lura da duniya hudu ba ce gumma a rayuwa. Kasuwa gidan albarka sai mu yi dubiya. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Turbar dimokuraɗiyya sai mun duba ɗaya. Labarin wasanni sun kawo mana ɗaya. Mu dai tashar Furat FM ce yau muka bibiya. Nurile ne na kofa Abdullahi da duka. Ga FM ta wace ta kuce Zamfarawa ta faso. Mu daga iriya mu kunnawa mu ji labari karau. Gaisuwa zai yi gurin kuma aikata baki daya. Afura FM kuke aiki kuma babu hayaniya. Ga Aminu Garba kai ma na zo na daɗa gaisuwa. Ga Buhari Sani kai ma haka na daɗa gaisuwa. Ga Usman Muhammad Zariya na daɗa gaisuwa. Ga Mujibba Sama'ila kai ma na yi gaisuwa. Abdulrazak Bello Kaura na ma gaisuwa. Ahmad Safi kai ma na zo na daɗa gaisuwa. Shehu Sani ina zo ma kai na daɗa gaisuwa. Ga Siraj Muhammad kai ma na daɗa gaisuwa. Badaru Muhammad na zo na daɗa gaisuwa. Yakubu Isa kai ma haka na daɗa gaisuwa. Nasiba Sale Jibirin na daɗa gaisuwa. Nasiru Musa da muka kai ma na yau gaisuwa.
Abdul Majid Sabi kai ma na yi gaisuwa. Habibu Bukuyum kai ma haka na yo gaisuwa. Habibu ya hayya dan kurmi na da gaisuwa. Aisha Abdullahi kai ma na yi gaisuwa. Rabi'u Bello Jauri kai ma na yi gaisuwa. Abdullahi Musa dan bakal na yi gaisuwa. Sani Ibrahim mai taya na yo gaisuwa. Jibril Muhammad aka kai ma na yo gaisuwa. Ga FM ta wace ta kuce zamfarawa ta faso mu daga area mu kunnawa mu ji labari karau. Ga FM ta wace ta kuce zamfarawa ta faso mu daga area mu kunnawa mu ji labari karau. Ga FM ta wace ta kuce zamfarawa ta faso mu daga area mu kunnawa mu ji labari karau. Ga FM ta wace ta kuce zamfarawa ta faso mu daga area mu kunnawa mu ji labari karau.